Assalamu alaikum wa barkanmu da zuwa Kanin English. Suna na Baba Madu kuma yau insha Allah za mu ɗauka daga wato za mu fara daga past perfect continuous wanda mun yi fara past simple, past continuous, past perfect. Yanzu na hudunsa shine past perfect continuous. So abu na farko wanda ya kamata mutum ya yi la'akari a kullum muna cewa in za ka amfani da kowane ɗaya daga cikin tenses nan sai ka san abu na farko wanda ya kamata ka ɗauka, na biyu, na uku kuma akan wani irin yanayi ake amfani da shi. So abu na farko wanda ya kamata mutum ya sani shi ne ka san me had been bayan ka ce I ko kuma Aisha sai ka ce had been, then sai ka ɗauko verb number 1 ka ƙara masa ing a kai. So verb number 1 a kullum muna faɗa kan su, wato na farko ka ɗauki drive za ka yi zai zama driving, work zai zama working, play zai zama playing, wait zai zama waiting, read zai zama reading, finish zai zama finishing, pass zai zama passing. So finish ba lallai bane kai amfani da shi, amma in ta kama a hakan za ta fi da shi. So abu na biyu shine ka san a wani irin yanayi ko wani lokaci ne kamata ka yi amfani da past perfect continuous. Past perfect continuous za ka yi amfani da shi ne idan lokacin da wani abu ya faru da kai a baya ko ka yi wani abu a baya ka gama shi. So shi wannan abin da ka yi shi ka gama shi din, menene dalilin da ya kawo wannan abu? Dama watakila ka kasance kana kan yin wani abu ne a baya, ka yi wani abu ne a baya, so sai sakamakon wani abu ya zo faru da kai. A wani yanayi irin wannan ne ake amfani da wato past perfect continuous. Wani abu ya faru da kai, so abin da ya sa abin ya faru da kai shine akwai abin da ka kasance kana yi a baya, wato shine dalilin da ya sa abu na biyun ya faru da kai, amma dukansu a baya ne su riga sun wuce. Shi yasa aka ce past perfect kuma continuous. So bari mu ɗauko misali na farko saboda a fahimci wannan da kyau. Idan ka ɗauko misali I ka ce was sick, na kasance bani da lafiya, because dalilin shine I had been driving the whole day. Wato na kasance ina tuki na wuni guda ɗaya, na wuni. So I was sick, na kasance ban da lafiya a baya, because dalilin shine I had been driving the whole day. Saboda na wuni ina tuki, shine dalilin rashin lafiya na kenan. Misali na biyu, misali idan za mu ɗauko wato kamar za mu ce she, bari mu ɗauko kalma na pass, wato na ci kenan, na cin wani abu, kin passing wani abu, passed. So she passed, tunda muna magana abin da ya wuce ne, she passed, this one is past simple. She passed her exams. She passed her exams because she had been maybe she had been working. She had been working hard for so long. So she passed her exams. Ta cinye jarabawanta because dalilin shine she had been, ta kasance tana ta working, aiki hard sosai for so long, na jimawa. Wato dalilin wato cin jarabawanta shine ta kasance tana yin aiki wato da jimawa, tana karatu, tana ta yin ayyuka da sosai, tana ta bincikenta. To wannan shine dalilin da yasa ta yi passing na exam nata. So duka ayyukan a baya ne, amma na farko shine wato aikin da ta ringa yi, wato na karatu da sauransu, working hard for so long, sannan kuma she passed her exam. This is the reason, wannan shine dalilin. So wannan shine abin da ake ce masa wato past perfect continuous. Abu biyu ne zai faru, ɗaya ya riga ya wuce, ya riga ɗayan faruwa, wato wanda ya riga faruwa shine past perfect continuous, wanda na ja laya da ƙarshe shi yanzu I had been driving the whole day, wannan shine past perfect continuous. Nan ma haka she had been working for so long, wannan shine past perfect continuous. Wannan na farkon past simple ne, wannan na biyu ma past simple ne. So tunda ya zama past simple ne a farko ba past perfect continuous, zace kuma wannan shine na farko din, zaka iya juya shi ya zama tambaya. Had I been driving the whole day, shin na kasance ina wuni ina tuki ne, wannan shi ne tambayar kenan, amma ba shi da ka tambaya ba, tunda tambayan a nan farko magana yake, za ka ɗauko was ne ka dawo da shi baya, tunda wannan auxiliary verb ne. Za ka ce was I sick because I had been driving the whole day, shin ban da lafiya ne saboda na yi wuni ina tuki. Wannan kuma past ne, wannan past din kuma shi V2 ne, V2 din ma kuma physical action ne. So physical action, irin wannan action din ba zai yi ka juya shi ba, za ka ɗauko auxiliary verb wanda ake ce masa did, za ka kawo shi nan gurin, tunda past ne za ka ɗauko did, sai ka cire wannan ed din,
sai zama did she pass her exams because she had been working for so long. Shin ta ci jarabawanta ne sakamakon wato aikin da take yi da jimawa? Wannan shine magana da kai kenan. Sannan kuma abu na uku, idan kuma za ka yi negative statement ne wato saɓanin maganar ka, za ka ɗauko wato wannan was ɗin ka kawo shi, kaga was ɗin yana nan dama, sai ka sa not a tsakanin I was not sick, ban da lafiya because I had been driving the whole day, saboda na wuni ina tuki, ba shi bane sakamakon rashin lafiya na. Shi nan gudun fara ka ɗauko did ɗin ka kawo shi nan, tunda auxiliary ka kawo shi a baya, za ka kawo shi nan, za ka ce she did not, ko ka ce she didn't pass, da ka ɗauko duk ɗin ka sashi a nan ne ba gaba ba kamar yadda na sa a farko. So she didn't pass her exams, bata ci jarabawanta ba dalilin sakamakon she had been working hard for so long, don kawai ta jima tana aiki din, wataƙila da matan can tana da ilimin ta san abun. So wannan shine yadda ake magana kan wato negative statement. So wannan shine ƙarshen darasin mu na yau. Kamar yadda muka faɗa, nan gaba kuma za mu shiga future simple inda ma mun riga mun yi future simple da future continuous.